Assalamu alaikum. Malam da Allah mun zo muna tambaya ne akan irin wannan matsatsalo da suke kasancewa na banki. Ana wahalar kuɗi, gari ba kuɗi kuma banki ba kuɗi. Ko kana da wani abu da zaka iya ce mana akan halin da aka shiga? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A matsayinka dan musulmi a koda yaushe idan Allah ya jarabce ka da abu salatin annabi da kuma wasu abubuwa su ne mafita. Gaskiya 'yan Najeriya muna cikin mawuyacin hali tsanani makwa, ba don kuma ba sun yadda kuɗinka kana ji kana gani za ka kwana da yunwa, ba sau ɗaya ba sau biyu ba an yi haka. Ka zo layin banki ka kwana don Allah don annabi in ba a wannan lokacin ba, tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin ATM ɗin ko kuma wajen Najeriya a ce wai ka zo ka layin banki ka kwana ka wani baka samu kuɗi ba. Wani daga auyo yake, wani daga birnin kudu, wani daga aujara, wani daga kafin hausa, wani ya kwana ya wuni amma sisi bai samu ba. Kuma abin da yake faruwa ma yake ɓata rai, wasu security ɗin wajen da 'yan sanda da wasu security na wajen da ma'aikatan cikin banki su da ya sa layi abu a ranjin abu a cire kuɗi, amma su suke zuwa suke karɓo ATM ɗin masu kuɗi, suke zuwa suke cire musu kuɗi ana ba su 1,000 a 10,000. Wannan ba adalci bane nan ba. Mutum zai zo ya kwana a layi, ya kwana ya wuni, ya bar iyalinsa ya bar 'ya'yansa a gida, amma wasu ga ma'aikacin banki ko kuma security officer shi da zai zo ya sasanta ya tausaya muku a matsayin ku na talakawa wanda yake muku aiki aka ɗauke shi domin ku, amma wasu daga shi ne zai zo kan layi yana kokarin siyata layi, amma sai ga ATM 5 a aljihunsu na wasu mutanen personal zai cire musu kuɗi ya kai musu su ba su charges ɗinsa. Wannan ba adalci bane ba. Gaskiya muna cikin wahala talakawa, da a saba in ka hawo wai sai dai kai wai dan a wai kana a saba in ka ɗauki fasinja wasu dai ma transfer naira 70 ko naira 50 ko naira 100 ya ma transfer sai an yi da bitin ɗinsa, kai kuma mai saba bata je ma ba, ku ta rikici. An yi wannan ya ba a irga, ana haɗa mutane rikici a wajen kasuwa, a wajen banki, a wajen sai da abinci, a waje kala ana rikici. Mun shiga cikin wani hali gaskiya. Muna roƙon Allah ubangiji Allah ya tausaya wa talakawansa, ya tausaya wa bayansa, ya duba mana wannan lambarin domin komai da komai ya koma kamar yadda ake da. Shekara ɗaya baya in ka ce wa ɗan Najeriya zai zo ya kwana a banki, zai zo ya 24 hours a banki akan naira 10,000, wallahi wani sai kun ya faɗa da shi ba zai yadda ba. Amma ga shi yanzu very soon ga sai muna cikin musibar da tun da muke a rayuwar mu mu taɓa tunanin cewa da kuɗin ka za kwana da yanwa a Najeriya ba. Ubangiji Allah fitar da mu. Dama a kowane lokaci idan ba ya shiga jarabawa ubangiji yake gaya mu ma wannan jarabawa ce kuma za mu fita. To na gode da wannan sako, kuma ina so in ji sunan malamin. Suna na Abdulaziz. To godiya miki malam Abdulaziz, mun gode kwarai da gaske. Assalamu alaikum. Malam da Allah mun zo muna tambaya ne akan irin wannan matsatsalo da suke kasancewa